To ga yanzu na aure nake tara. Na aure nake tara. To ba ya ce wani magana. Ai ya ce kuma je na dan shi. Ba ruwa na shi. Je na dan shi. Je aure ta. Je na dan shi. Je na dan shi. Je na dan shi. Aka ga mutum haka. Ba ruwa ya ba zai mutu kana da bazai aure ba. Yan shekara nawa kuke? Wannan mahaukacin yaron da aka fita yana da wannan mahaukacin. Bai biya ba? Amma nan ga in sun haɗu zai biya mana. Ya ce da zai biya, ai zai biya. In ya biya magana ta ƙare ko kuwa. Sau da ni faɗan nan ba. In ya biya magana ta ƙare ko kuma baka son ganin shi ne. Ko ba ka son ganin sa. Ni kawai ni ya fito min da na kawai shi. Kai ka fi son kashi to sai wani harkar ka. Wai sai ba shi imani wa ke ce da Cash go transfer. Cash go Ya transfer. fito min da kuɗi na kawai shi. so da ba shi ai tun da ka zo gaban wannan magana ta To kare yanzu dai kana ji. duk da shi wannan